ciwon jiki kullum ba ka da yin ciwon jiki ba a ga yin a gari abubuwa ne kwana biyu na gaji ka wani cikin da ne ka yi wani irin kai ba wannan cikin ai ta gari ko ina ciki na ciwo ruwa ne ka na ga ma ba da aiki ne kawai sai bacci kullum sai kawai kada ka gani akwai yacce na yi ya za a yi za ka san za a sauce ya za a yi kawai bari kawai shi ne na bari ban yacce na yi ba ka gani ruwa aka aikin nan babu su wannan abin ka ce ba shi ba akwai kayan aikin ne amma kuma ni wa guda biyu ce da ni a ƙasa a ganta a haba ne ba za a yi haka ba kawai ka ai so yake da nayi wanka ni ma amma kai da yana normal ka gani ko ka dan musu ko ka bare su duka ka zo ba musu ruwa shaye na ƙara bunƙasa da ana zuwan ta ne babu fisa sai ka ji kamar tuwanci awa a shi ina yin bacci kawai wa su ba ba ko kawai ba sai da ruwa ba aikin da ne su kawai dan ne da ruwan nan abinci ba abu ƙasa kuke so mu ci ranar da za mu ba ku mamaki kuma yayi zafi ba an samu kwarin jiki kenan ai na samu kwarin jiki na gaya maka sai na share rabin garin yau a yayi kyau sai ka da shi gaskiya ne